so, darajar so. Ki haƙuri Fatima, bai kamata a ce kina ɓata ranki akan wannan al'amuran ba. Hajara, wai me suka ne da ni ne? Kowa so sun yi da ni kamar wata tun Anjeli? Kowa ya kwaso warin bakin shi sai ya jefe ni da kalmar so? Me mutane suka ɗauki kalmar shi? Anya kuwa sun san darajar so kamun su furta shi? Ko kawai a littattafan Hausa suke karanta su haddace shi? Fatima, ba na son ki rinka ɗaukar zafi akan abin da bai kai ya kawo ba. Ya zama dole mu zauna mu nutsu mu san ta yadda zamu uluma al'amuran nan. Amma kuka ko ɓacin rai ba shine mafita Fatima. Hajara, ya zama dole na yi kuka domin shi kaɗai ne yake sa na ji sauƙi a raina. Hankali na ya kwanta da me zan ji wannan ko wancan. Tabbas ina tausaya miki. Amma kamar yadda na faɗa miki, kuka ko ɓacin rai ba su ne mafita a wannan matsalar taki ba Fatima. Hajara, me za mu yi daina bibiyar rayuwata? Ba zai daina ba. Na san kuna cike da mamakin gani na ko? Ai dole ne mu yi mamaki. Ba ma na ganin ki ba, ne da aka kika san muna gurin nan. Sannan kuma zuciyoyinmu suna cike da tambayar dalilin da yasa kika zo inda muke. Me yasa kika ce ba zai daina ba? Kin san shi ne? Tambaya biyu kenan. Ibrahim baya ɗaya daga cikin dalilai na zuwa gurin ku. Domin Ibrahim ba matsala na bane da har sai na shigo ciki mun yi tarayya gurin magance sa. To akan wa kike magana idan ba Ibrahim ba? Domin maganar su take kika samu muna yi. Tabbas akan Ibrahim kuke magana, amma ke kin san ba Ibrahim bane matsalar ki. Kamar ya ba Ibrahim bane matsalar ta, bayan kuma ke ba kike da shi kike gani ba. Kin manta maganar Hausawa da suke cewa labarin zuciya tambayi fuska? Tsawon wani lokaci kika ɗauka kina bibiyar rayuwarmu? Domin kalamanki sun mana nuni da cewa kin yi mana farin sani. A satin da ya wuce na fara ganin ku. Cikin kwana 3 na san labarin ku. Tabbas hakan da kuka yi yana nuni da cewa kun ƙago da ku ji labarin nan. To ku biyo ni. Me? Zo mu tafi mana. Kimanta da kuma yake bar kwalla. Ni ɗin naki ne dan kina rayina. Kai da Allah malam ya ka zo ka same ni kusa da ni kana ta wani faman kula da ni. Haba arama, ya kai da ya kamata ka rarrashe ni, amma ka dawo kaina sai faman shautin kake mun. Ya san wannan halin fa da nake cike fa kaddara ce, kuma na san ba wanda ya fi karfin ta. Akan ka a fara soyayya, malam kar ka taba hada wannan shashancin naka da kaddara. Ba wani kaddara. To mun ga sharukan ma na kasan India. A'a, arama, ka tsaya a matsayinka. Ni na san kai ararama ne kuma ustaz. Ban san ka da sanin gaibu ba, sanin gaibu sai Allah. Kaɗan daga cikin hukuncin Ubangiji ne, a waye gari gobe Fatima ta ce in ba ni ba sai rijiya.
La shakka fihi. Ka faɗi gaskiya ban san gaibu ba, amma ka sani juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba akan iya gane ta. Aikin banza aikin hofi sai ƙaryan ustazanci inda za a ce a yi ƴar kan ba komai kuma da kake maganar sharokan na ƙasan Indiya kai ma da za ka samu dama cewa za ka yi kana santa. Darajar so ne, darajar so ne, wanda ya santa ne zai yi san darajar ta. Ya na kafa kwashen lemun. Ku sha mana idan ko aka kawo. A'a, mun gode. Domin son ki faɗa mana abin da kika sani a kanmu, domin shi ne ya kawo mu. Na lura har yanzu mamaki nake ba ku ko? Ba ma iya mamaki ba, tsoro ke ba mu. In fact, komai ma naki tsorata mu yake. Duk rashin tsoron mutum, idan ka zo lokaci guda ba tare da ya san ka ba, ka faɗa masa labarinsa dole ne ya firgita kuma ya shiga wasawasi. Me zuciyarki take faɗa miki a kaina? Zuciyarka tana gaya mana za ki taimaka mana. Good. Amma domin ki cimma wani buri wanda mu har yanzu ba mu san wani buri ba ne. Ni kuma zuciyana ta kasa samun sukuni. Hankalina ya gaza kwanciya tun lokacin da na yi arba da kai. Ba ƙaramin ta maza ne ba da na yarda na biyo ki wajen nan. Don Allah, kar ki yi amfani da halin da muke ciki. Ki yaudare mu ko ki cutar da mu ta kowace hanya. Ku kwantar da hankalinku. Da manufa ɗaya zan taimaka muku. Muna jin ki. Ku sha lemu. Mun gode ba mu da buƙata. To shi kenan. Zan taimaka muku bisa sharaɗi guda ɗaya. Ina so ki yi wa Sadiq wulaƙanci. Wulaƙancin da har ya koma ga mahalicinsa ba zai taɓa ganin irin shi ba. Me ribar ki idan na yi mishi haka? Zai so ni, domin ni ce na dace da shi tun farko, ba ke ba. Amma me yasa ba za ki tunkare shi ki faɗa mishi kina son shi ba? Sai ki je ki tambayi kanki, me yasa Asim baya son ki? Darajar so, darajar so. Al'amarin yarinyar na Hajara yana mugun bani tsoro don har yanzu hankalina ya kasa kwanciya. Ni kaina abun yana bani tsoro Fatima. Na kasa gane dalilin ta na bibiyar mu. Ko dai Sadiq take so shi kuma baya son ta. Da farko dai na yi tunanin haka. Amma kuma na yi tunanin inda son shi take yi ai ya kamata ta sami tsakanin ta ta faɗa mata ba ta bibiye mu ba. Kuma mu gashi ba mu da kyakkyawar alaƙa tsakanin mu. Me shawarar ki? Ina tunanin faɗa ma Umma halin da muke ciki. Ke kin san abin da ke faɗa kuwa? Kin manta ki har yanzu 'yan secondary ta bai jami'a ba? Ya kamata hankalinki ya dawo jikinki. Wallahi Hajara gabaki ɗaya na ruɗe, hankalina ya gaza kwanciya. Tunanina ya ƙare, lissafina yana ƙoƙarin kwance mu. Hajara menene mafita don Allah? Yanzu ki je gida, gobe za mu yi tunanin mafita. Amma ki sirra tunanin faɗa wa Umma shine mafita. Domin hakan ba ƙaramin tashin hankali zai zama mana ba. To shikenan Hajara ba damuwa. Darajar so wata sabuwa ƙaunarki ta sani cikin tunani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da gida Umma. Yawa Fatima an dawo? Bari na karɓe ki Umma. A ki bar shi kawai ki shiga ciki ki ci abinci. Zan sa ake ki miki. Wata sabuwa. Yau wai ni Fatima kwana biyu na daina ganin Bashir. Umma kin san halin yayan namu sai addu'a. To Allah ya shirye shi. Amin Umma. Shiga ciki. Darajar so ne, darajar so ne, wanda ya santa ne zai
san darajar ta, wanda bai san ta ba za ya san darajar so ba. Ki share hawayen ki ke bar kuka, ki manta da komai. Ba 'yan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun daga nesa na hangoki. Kina tafiya ƙasaita. Tamkar ɗawisu. Tafiyan ki ya ɗauke mu hankali. Tsora kaɗan na buge. Ga ka kamar mai hankali a ido, ashe kallon kitse nake ma rogo. So yanzu da ka bige ni me zaka ce? Da hankali na ba zan rawata abin da na fi ƙauna na fi so a rayuwata. Ke ne wadda idanuwa na suka makance a kanki. Yayin da babu wani sauti mai daɗin amo wadda zan ji a cikin kunnuwata face muryanki. Tabbas in har na kaɗe ki ba zan taɓa yafe kaina ba. Me yasa ma ka biyo ni? Ta ina aka yi ka san inda nake? In manta an ce garin masoyi bai nisa? Ai ya zama dole na nemo ki duk inda kike. Ko maganar na faɗa miki cewa ina kasa bacci saboda ke ba gaskiya bane. Wannan shine sa'ata ta farko da na taka har na gano a inda kike. Ya kamata a ce kin fahimci cewa soyayyar da nake miki na gaskiya ce. To shikenan, nagode, amma don Allah ina roƙonka duk abin da zamu yi tsiya iya makaranta banda gida. Fatima kenan. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Dan su duk sanda zuciyata ta raya mun a inda kike. To sai na zo neman ki ko a ina ne. To shikenan, nagode, wannan ce kadai alfarman da nake nima a wurinka banza. Fatima, Fatima. Fatima. Fatima ki tsaya. In ga kika biye na zo har cikin gidanku. Kuma sai kin aure ni ko kudin babana zai kare. Darajar so ne, darajar so ne, wanda ya santa ne zai san darajar ta, wanda bai santa ba za ya san darajar. Ya dai hakin dawo. Umar na dawo. Ishara hawayen kike bar kuka, ki manta da komai darajar so. Me ya faru? Yana ina? Idan har aka yi bincike aka gano cewa a kanki ne aka kusa kashe wani a cikin makarantar nan. Da zuwa gari ya waya. Ai dama idan kunni ya ƙi jiki ba zai so ba. Na samu labarin ka. Labarin ya sauya. Haka ne gaskiya. Wannan ai dabbanci ne. Kai a jara kalamanka. San da wa kake magana? Ai wannan kamata yi ma mu kashe. Subhanallah. Ya faru. Na tabbata zan iya rasa rai. Wallahi lahira za ta yi ba. Wannan mutukar kaunanki. Hajara, ina jin abin da wannan shashashe yake faɗa. Subhanallah. Darajar so. Mai gida lafiya kuma? Na ganka da wannan lokaci? Wallahi na siyo waɗannan magani. Magani kuma ni da na siyo Polaris zan bashi? Polaris? To wallahi sai dai ke ki sha baki ba ɗana ba. To mai gida wanne za mu bashi? Bilhaki ake magana. To ikon Allah bilhaki. Ke waye gaya miki in ana maganan bilhaki ana kawo su jigare-jigaren magani. To mai gida ba ni in sha ta ni kan. Kin ga wannan maganin? Eh. Magani ne da yake maganin ulcer, hawan jini, ciwon baya, sanyi kowane iri yana maganin shi, ciwon ulcer da kike gani. Ba ulcer bane yake damun yaran nan? Sai ma mai gida. Ba shi ki sha ki ga aiki. To mai gida an yake ba shi. gama. Shi ai na siyo da yawa, wannan ni zan sha da ke ma dukan. Je kike ba shi ya sha, aiki ba shi. Ai na siyo da yawa saboda ni ma ina bukata, ke ma kuma na san kina bukata. Bil haƙi medicine kenan. Ya sha fa. Bilhaki medicine. Bilhaki medicine. Bilhaki medicine ake magana. Bilhaki medicine kenan. Nagari na kwarai. Muna da branch din mu a fadin nahiyar kasar nan. Kama da Sokoto, Ilori, Lagos, Onitsha, Mina. Duk inda ka zagaya a fadin kasar nan kana iya samun wannan magani ingantacce. Magani mai inganci shine na kwarai. Bilhaki medicine shine na kwarai.
za ku iya tuntuɓar cibiyoyin Bilhaq Medicine a lambobin waya kamar haka: 08036936042 ko kuma 08101522497 ko kuma 07081813896 ko kuma 09034368419. Bilhaq Medicine muna nan a ko ina a faɗin ƙasar nan. Gaskiya kamata ki kwanta ki bacci, in Allah kai mu gobe za mu yi magana. Yau Allah ya tona asirinka. Da amma kai munafiki ne. Wannan wace irin magana ce? Yanzu dan kira tukuna mu juna murmushi. Ni ne nake cin daki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dai farki nake yi. Gaskiya karki yadda. Yaushe aka yi bikin na har zai kama neman wata a waje. To ne rage naki. Kana duba dabbobi? Ni fa likitan mutane ne ba na dabbobi ba. Can veterinary zaka je, a can ne suke duba dabbobi. Ai kuwa kallon mahaukaci yake mu. Wannan wani mahaukaci ne kuma? Aka ga aikin hauka yanzu nan. Babban matsala na a rayuwa shine na rasa ki. Muddin kuma zan rasa ki, tar ba zan iya rayuwa mai kyau. Kariya kake, Amira rayuwa ta ce ni kadai. To fa ga wutaccen kamfanin nan masu shirya muku fina-finan Hausa, Zamani Movies. Yau ma kamar kullun dauke muku suke da sabon shiri nasu, nau'i da nau'i, salo da salo. Me taken ke ce sila. Ko wannan ita ce number? Ai wannan number ce dawa. Ko number sun yanni. Wa kenan? Kiss mana. To wallahi kake yadda. Karki taba yadda. Ki dau mataki. Karki da. Zan nuna mishi namu tugu irin na mata. Gashi ana kiran wayar. Ka daga wayar mana. Wallahi wani makoci na ne a kasuwa. Ba gaskiya ban daga wannan domin ana tunanin cewa gaskiya zan fita kasuwa. Ko Allah ya tona asirinka. Wallahi ina cikin damuwa. Lalle kam ya shiga tarkon mata ce. Allah ya kyauta. Ke ce sila. Ke ce sila. Ba na in baka shine tanka, ita kuwa soyayya ga jini ce, wai jiyan karin magana. Kamar yadda gishiri ke gyara miya, haka ita ma soyayya take da buƙatar abin da zai ƙara kankaro ta. Ta gidan uban waye. Ka san me bakin ka yake faɗa kuwa? Ina mutukar son Zainab. Ana soyayya dole ne wai? Dan Allah kada ki ce ba ki so. Aikin banza tarara a duk. Lokaci yayi da zaki manta da abin da ya faru da ke a baya Zainab. Ki gina wa kanki sabuwar rayuwa. Ba kowace zuciya take gane zaƙin zuma da suga idan aka haɗa su. Kamar yadda ba kowace zuciya bace take gane zafin rijiyar da yake gaba. Ya yi iya ƙoƙarinsa domin nuna mata soyayya ruwa-ruwa kamar ya ciro zuciyarsa ya soya mata. Amma ta ce alasu turbuƙi wai da ya ta ga doron uwarta. Ban taɓa sani ke wawiya bace. Kada ku yi saurin yi mata Allahumma ta fatsini ne, domin kuwa an ce wanda maciji ya sare shi to idan ya ga bakin tsamma tilas ya ja da baya. Nafsan SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da zuciyata. Idan aka ciza to lalle kam ya kamata a hura, abin da ka ƙi shi da safe sai ya burge ka da maraice. Ta gama shikar ta miƙa masa tsabar zuciyata. Me yake faruwa kuma kike kuka haka? Saboda ina tsakanin mutuwa ne da rayuwa. Ki manta da shi Zainab. Ba lalle bane hakan ya faru. Lokaci na nan zuwa da zaki fara kan soyayya. Me na musulmin haka? Dama rayuwar maza haka take, in ka amince da su sai su guje ka. Saboda so yasa na shiga wani hali. Zuciyata. Jaruman shirin Real Cousin, Nafsan Boro FKD, Amina Sharaɗa, Awal M. Bello, Nusifa Jos, Adamu Adam, Autaras SK, Faruk Chafi, Idris M. Idris, Kumaira Zaria da dai sauran jaruman zuciyata. Alai Shaibu, wallahi ina so ka sani, na fi karfin ka. Ina son ku aika shi lahira, i zama daga mutattun gobe. Ba zai yi wallahi. Zuciyata. Zuciyata labari da kuma tsara shi yaron mama Kedi, shiryawa Nafsan Boro FK, mataimakin mai bada umarni Sani A Zamani, bada umarni KYH Saminaka. Zuciyata shiri ne da aka yi shi musamman domin
kawo muku shi a tashar YouTube. Zai rika zuwa muku a tashar Saminaka NTV a kowace ranar Juma'a da misalin karfe 10 na dare. Kawai ziyarci Saminaka NTV ka yi subscribing kana da tsakararrawa domin ganin wannan ƙayataccen shiri na zuciyata da ma wasu daɗin zuciya.